Sojoji sun kama wani direban a-kori-kura da dillalan gawayi guda biyu da ake zargi suna aikewa 'yan bindiga ƙananan hukumomin Kagarku da Kaciya na jihar Kaduna kayan abinci. Wani shugaban al'umma a ɗaya daga cikin yankunan da ya nemi a saka sunansa ya tabbatar da hakan, ya ce sojojin sun kama waɗanda ake zargin ne a babbar kasuwar Kagarku bayan samun bayanan sirri a kansu. Ya ƙara da cewa waɗanda ake zargin suna sayen miyagun ƙwayoyi da kayan abinci da lemon kwalba su kai wa 'yan fashin dajin. A baya sojojin sun samu bayanan sirri kan yadda direban da dillalan gawayin biyu suka saba siyan kayan abinci da miyagun ƙwayoyi ga 'yan fashin dajin domin a basu damar yin gawayi a daji su siyan gawayi a dajin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Hassan Mansur ya zuwa yanzu bai tabbatar da kamun ba.